Alama Hausa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa da zarar mun dora. Da gaske ƙaunar ki nake mai soyayya, da gaske ƙaunar ki nake sai an bato na ki nake, sai baki nan zan shiga kewa da ke nake so mu kasance. Yake tsayi mini fitina wasu lokuta masu tsawo, a yanzu zai wuya amanatina. Ke kike zuwa nan ki tsaya, ki sai da ni kina son tafiya, ni nake raka ki har gida a lokacin kina yar karama. Da gaske ƙaunar ki nake sai an bato na ki nake, sai baki nan zan shiga kewa da ke nake so mu kasance. Ba wacce zan kula abin da ke a zuciya ta kai min da shi, na aminta kai zalimi. Na yarda san ki ne magani, daure ki min lamuni. Ko da kana nesa sai da ji tamkar kai kake zaune kusa da ni. Na fito san kina faɗa a ko ina kuma na jaddada.